ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa al'umma musulmi ɗaya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. ‘Yan uwa kamar yadda kuka sani wannan YouTube channel tamu mai albarka. To ‘yan uwa a yau ma ga mu ɗauke da wani babban asiri mai matuƙar muhimmanci da amfani a cikin wannan tasha tamu mai suna Taskar Asraru TV. Tasha ce kamar yadda kuka sani tashar da ta shahara kuma ta ɗau alƙawarin ganin ta tallafa muku da asararai manya-manya kuma masu muhimmanci kuma mujarrabai. To a yau ma wannan YouTube channel tamu ga ta da wani asiri na mallaka da jan hankali akan dukkan mutumin da kake mu'amala da shi. So ɗan uwa, da Allah kar ku manta idan wannan shine ziyartar ka wannan YouTube channel tamu mai albarka, da Allah ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaban samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku. To ɗan uwa, da farko ga wanda idan ka zo za ka ɗaura wannan niyyar aiki, to kamar yadda kake gani za ka samu ƙwai. Idan ka samu ƙwai na kaza irin ƙwanmu na gargajiya na fari, to wannan aya da kake ganin ta ga ta wa amɗarna alaihim madara da ka ga an buɗe munjayenta guda 3. So a nan ne za ka zo a jikin ƙwan bayan ka rubuta ta ƙafa ɗaya, sai ka rubuta wannan aya da kake gani a kan screen ɗinka ga shi, sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka ko kuma ka ja hankali a kan shi. Kuma aiki ne wanda za ka iya yi, za ki iya yi, mace za ta iya yi ma namiji, namiji zai iya yi ma mace, yaro zai iya yi ma ubangidanshi. To haka kuma in kana so ka ja hankalin mutane da yawa ne, so a jiki za ka sa annasir rijili wan nisa'i domin aikin ya kasance wataƙila ya kasance kai ɗan kasuwa ne ko kuma wanda kana harkar tafiye-tafiye ne. So kuma kana so ya kasance kai duk inda ka shiga dai lallai zuciyoyin jama'a maza da mata ya kasance suna ta taka. To lallai wannan aiki idan ka sa annasir rijili, so za ka samu dacewa kuma za ka ga jama'a suna nan da kai a duk inda ka taka ƙafarka. To kamar yadda kake gani, kamar yadda muku bayani, idan ka rubuta shi a kan ƙwai ƙafa ɗaya ake rubuta ta. To buƙatar da kake so, yanayin sunan da kake so na mace ne ko namiji ne ko na ubangidanka ne, dukkan wata halittar dai da kake so ka mallaka, to za ka rubuta suna a jikin wannan memo ɗin. To ɗan uwa, idan ka rubuta za ka ɗan bar ƙwanka ya bushe kaɗan. To sai ka samu murhu. Akwai murhu namu na gargajiya wanda ake dafa abinci. To tsakiya za ka je ka tone tokar, ka tone ka haƙa rami zirin-zirin. Son samu ya kasance iya kan 'yan yatsunka duk su hige ciki yadda ƙwan nan zai hige, kuma yadda zafin wutar murhun nan ba za ta ƙone shi ya zama gawayi ba. Ka ga kenan idan ka sa shi ƙasa, so ana so asirin ya kasance duk sanda aka yi girki, zafin wannan wutar zai dinga taɓa zuciyar wanda ka sa sunansa a ciki. Asirin zai ratsa jinin jikinsa sosai, zai hige shi. To sai ka binne shi, ka samu in son samu ne ka ɗan ɗebo yashi ka fara sawa a kai, sannan sai ka maida tokar ka sa. To in sha Allahu duk sanda aka zo aka hura wuta a wannan murhun, to lallai wannan mutumin da ka mallaka kuma ka sa sunan shi a jikin wannan ƙwan, haka zai dinga jin zuciyarsa na ƙuna in dai ba wai ya yi tunanin ka ko kun yi waya da shi ko kuma in zai iya ganin ka ya gan ka ba, to lallai ba shi da kwanciyar hankali. To wannan shine aikin da za ku yi. A jikin ƙwai ƙwaya ɗaya ake rubuta kuma ayar ma ƙafa ɗaya. 'Yan uwa, wannan laƙani ba yawa sai zafi, domin lallai asiri ne mujarrabun. Ka jarraba, ki jarraba, kowa ya jarraba, kuma in sha Allahu za a ga biyan buƙata. To 'yan uwa, amma a ji tsoron Allah, domin idan mun kawo muku asiri wanda ya danganci mallaka, kamar yadda muke gargaɗi, shine kada a yi zalunci, amma a yi shi a bisa tabbacin cewa lallai kana da buƙatar abun. Ko da wani za ka je ya maka,
lalle zai maka irin kana cikin halin da zai iya maka daidai da wannan kuma wanda ya fi wannan. To kaga sauƙi ya so maka. Taskar Asraru ta kawo ma laƙani har gida kamar yadda ta saba, sai ka ɗauka sai ka aikata shi. To abin da za ka yi kenan, sai ka samu abin da yake akwai na game da sadaka, sai ka ɗan yi sadaka ƙosai ko waina ko ƙuli-ƙuli. To in sha Allahu za ka yi mamakin yadda zuciyar wanda ka janyo zai kasance ya nema biyayya kuma yana son mu'amala da kai kuma yana son ganin ka. Da wani zai lallaɓa ma ya ce ya rabu da kai, ji zai kamar ya ɗora mai wuta a zuciyarsa. Asiri ne ba na wasa ba, asiri ne wanda muka ƙwaƙulo shi a manya-manyan kundi na iyaye da kakanni. Taskar Asraru ta kawo muku shi domin ku amfana. To 'yan uwa, salamu alaikum. A nan za mu kawo ƙarshen wannan jawabi. To fatanmu da ku shine da Allah ku yi mana subscribe, sannan ku yi ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban sauraronmu da sauran laƙunƙuna mabambanta a duk sanda muka ɗora. Assalamu alaikum.